wallahi bun hannan ko mi zaman kan are mba luga la ya ya kan bani telefono wato ya wata me sham zaman nan yi lamba kam yi tan kan yi ne ba handa yi kin era na su to yi jimin nan kawun tudu lam yon ko don takan nan ya wata ne na ton da mu takan nan zuwa tiko zamana ko yinda ne da han to yi jimin era ta mun nan kawun ma ne jikre yi